babu abin da zai raba ni da ke duniya. A koda yaushe buri da kuma tunanin ƴa mace shine samun jarumin namiji, koda a ce mai kwasar kashi ne. Kana idan aka ce kai jarumi ne, mata sun fi bibiyar ka a koda yaushe. Shi yasa saurayinki da aka ce min ɗan zamani ne, ana kiransa da Ishaq Kano, ni kuma na yi ƙoƙarin gwagwarmayar shiga rayuwarki. Don haka ina son ki, kuma na san shi ma yana son ki. To amma jarumtar ɗa namiji ta za ta cece shi a cikin wannan tafiyar. Shi mawaƙi ne, ni ma mawaƙi ne. Shi ɗan rawa ne, ni ma ɗan rawa ne. Shi ɗan wanka ne, kuma ni ma ɗan wanka ne. Haka zalika dole in shiga lungu da saƙo, in yi gaba, in yi baya, don ganin na rayu da ke. Ni ma ai ɗan mazarin ne, mu je zuwa. Soyayyar da ke a rai ta ke ce, babu ta yanda za na manta da ke. Na san kina buƙatar zama da ni ya haya masu ba zan bar ki ba. Nima ƙaunar ta zuciya ta shiga, Ishaq ba za ya kai ka ba ko a gadaga. Ka san salon kiɗa ganga ake buga, yaya masu fagen rawa ba za a kai ka ba. Scooby Production. Yahaya Masoyiya ta kinkere mata a zuciya ke ce mai kore damuwa. Fushin da kin kai gare ni na san magauta su suka saka ki dimuwa. Na sani a yanzu dole za ka gane, kullum da kai min ina sani. Ki duba kaunar ki ya bi jikina, inda rawa ne ba za na gaza ba. hannu musa kunnuwan mu toshe, ka san ma hasadan mu sun fiye kushe. In mun yi yage ni ta baya su roshe, Allah wadaran bishiyar na ba ta da reshe. Yaya masu Kano zo ka jani, giya ta soyayya kai ka bani. Na kyala wanda za ya kai ni ya bar ni, yaya masu Kano ai ba ka ne tamaka. Ƙaunar ki zuciya ta shiga ya haya mazo Kano na ki ne. Bayan da za a yi na bar ka ne, ga zahiri ba zan ɗauki gaibu ba. Ya ke ce ni yayin duka damuwa. Ishaq ba zai kai ka ba a fagen rawa. In ana dara dole a fidda uwa. Dole ka gangaro in ka kure hawa. A baya zuciya ta sha jinya, ni da ke kaɗai zan yi tarayya.